Zaki Production. A so sai da ke sanayi idan babu ni. A so sai da kai zanayi idan babu kai babu ne. Taho mu je mu zagaya a duniyar so mu wataya. Ina faɗa aminiya sai da ke a zuciya. Muna a tare da ni da kai, a kyala komai ni a bani kai. Ka zo mu je da ina ce da kai, ba zan yi aure ba in babu kai. Ina ji daɗi kina yi da ni, ina a kunci ke kaman magani. Ina yi sa'ar matsayar zamani, a ta in bar kini na bani. Kyala duk makiyanmu ba sa iya ba, su raba ni da kai ba sa iya ba, da ni da kai ba sa raba ba. Duk macen da ta so ka ne zan yi gaba. Ina masu a kai ki ɗaki na zana zo, da ni da dangi na a ɗaura aure na, da ke mu sha ƙauna babu ko sai ke kaɗai a ruhina. Kai ne na farko, muje na ɗauko, ka fi su farko sa'a na tako. Ina ji daɗi ina zunubi, so ya sa ni kaudi duniya da faɗi. Ba zan yi aure ba idan babu kai. Ba zan yi aure ba idan babu ke, na gwammace ɗaki na in shantake.